Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkanku da haka barkanku da lokaci. Kamar yadda muka saba a yau muna dauke da wasu manyan fina-finai daga kamfanin Sultan wanda za mu saki a ranar Lahadi wannan mai zuwa insha Allah. Idan wani farkon zuwan wannan shafin namu ka daure kai wani subscribe da alamar kararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Waɗannan manyan fina-finai ne wanda za mu saki a ranar Lahadi. Guda uku da yake cewa saboda guda dai shi kashi na ɗaya ne da na biyu shi kuma akwai guda wanda shi an ga sako shi ma wani sabon fim ne da tun ko a inda wannan fim din sabo ne dukkan su an ga sababbin fina-finai ne kenan wanda ba za ka same su a YouTube ba nan za ka iya samun su ne a cikin group na VIP wanda muke muku tallarsa a kowane lokaci wanda za ka iya samun duk wani sabon film da kake nema insha Allah. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP to muna ɗora lamba tamu wadda za ka iya ɗauka kai wani magana ta WhatsApp sakamakon waccan lamba tamu ta Libya wadda kuka sani a can baya to ta daina aiki saboda layin ya ƙi hawa ne gabaki ɗaya balantana ma mu dawo aiki da shi. Kenan yanzu mun saka muku lamba yanzu wadda za ku dinga samun mu a kowane lokaci idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin duk lokacin da ka taɓa mu insha Allah kowa abu da take za ka iya samun duk wani sabon film da kake nema a cikin group namu na VIP. Kenan idan kina buƙatar dukkan waɗannan fina-finai sababbi wanda za ku iya samu a cikin group kuna iya samun fina-finai garaɓasa sama da 3,000 a cikin group wanda idan kuka shiga za ku iya samu a ciki. Sannan a kowace rana muna ɗora fina-finai guda uku idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin na VIP to kar ka bari wannan damar ta wuce ka. Waɗannan fina-finai ne sababbi wanda za mu saki a ranar Lahadi jibi kenan insha Allah Lahadi wannan wanda za mu sake su kenan a cikin group na VIP. Kar ka bari wannan damar ta wuce ka. Idan kana buƙatar shiga cikin wannan tsarin namu na VIP a cikin group kinmu ne kaɗai za ka iya samun duk wani sabon film da ya fito a ranar da film ya fito a ranar za ka same shi a cikin group na VIP. Kar ku manta ku muna subscribing da alamar kararrawa da zarar mun ɗora shirye-shiryen mu za ku same su a kai insha Allah. Ga duk wanda yake buƙata muna ɗora muku link da lambobin mu wanda za ku iya shiga ku yi mana magana a kai wanda za ku iya biyan kuɗin ku a duk faɗin duniya duk inda kake insha Allah za ka iya biyan kuɗin ka mu saka a cikin tsarin na VIP. Mun gode.